Sai kayi kuɗi. Ya ake cikin tsena. Sai kayi kuɗi. Ko ta halin kaka. Ya yau kuma na gan kakar ne, ina bencin yake? Barayi bencin ma ba za a kyale ba, kaga bencin nan yanzu Allah ya fita sun sace bencin. Bencin? Ya dai ce zai Iliya kafin da zai buga mu. Amma ban sani ba. Ali nake so ya kira Ali kafin da buga mu. To ya ake ciki bacci ma nake ji wallahi Allah. Ai labari kwana biyu. Yau fa karuwa na zo da. Ka zo mun da labari kenan. Na kuɗi ne ina mutumina. Ko ta halin kaka ainihin inda kuɗi ne mutumina ko ta halin kaka. Labari ne babba. Ya aka yi. Wallahi wani malami ne. Malami? Ka san tika kare? Tika kare. Ina jin can wajen ya da kwari. Ko akwai wani babban malami. Wallahi da yake wurin. Kana zuwa. Safiya kare. Kana nufin muna zuwa na yi kuɗi. Ba gidan Alhaji. To wallahi na ka siya wannan. Kai! Girman ubangiji da Allah. Kaga gidan nan dai ba gadi kake ba nan sai ka gina wanda ya fi shekara ta 4 ga gari ganin ta kariya ka na san ta wannan kai wallahi yanzu muna zuwa gun malamin an warke tashi mu je dan Allah tashi mu je mu tafi kai wallahi kai Iliya an Alhaji ya zo ka bude mai gate wallahi sai nan kawai yanzu mu je zo mu je ai za mu je aba da dama tsaya ba mai da wajewa ba ina jin ka kaga wurin can inda za mu haɗu da bala'ika iri na tsoro karka suke ka tsorata hanya gurin malamin ni kake cewa tsorata Allah ya ga ma ni matsoraci ne to me na mari na an mare kai baka san babana so da bane kakana so da ne kakana so da ne to bari na ga ma lokacin da aka yi yakin duniya na uku kakana shi ake sawa a cikin iba a harba shi ya gama da makiya ya dawo kake cewa tsoro da Allah mu je kai kuɗi ba zan ji zo mu Allah da hina wannan ba miji da kan tsoron ya Allah ka sauko dan Allah ta Allah ka bar zo mu ai ka jo ka zo wallahi na tsorata billahi lazim ya zo gidan ina ne gashi wai malami ne ko kuka a'a kai me dame ka sai kai kuɗi ni dai yanzu na fara kare a'a wallahi kan kare sai kai kuɗi ka manta gidan Alhaji ko ta halin ka wallahi sai kai wanda ban ne dinga gadi na a'a irin wannan masifu da muka ka da kiman to wai bango kake nuna min fa to kuma in kana duka kofa ta wuce ko kayan shi zaka da kibango kofa ta bude ka shiga da kito wallahi kare sai kai kuɗi ka manta gidan Alhaji ko ta halin ka wallahi sai kai wanda ban ne dinga gadi na a'a irin wannan masifu da muka ka da kiman to wai bango kake nuna min fa to kuma in kana duka kofa ta wuce Allah ka kare na mun hankali ko kayan shi zaka da kibango kofa ta bude ka shiga da kito gani mana a'a kai ka zo ka da ka ba ka ka aikin ka ne dole ka ce sai kai kuɗin nan fa ko ta halin kaka amma dai ni gaskiya na karya wannan masifu da muka ringa gani a ce wai na da ka za mu shiga to ta ina gashi nan kana duka sai da na faɗa maka ai ko me ka gani ka tsorata gaskiya na tsorata kaga wani maciji ya min haka kai akai ka zo mu Allah ta Allah ka bar zo mu kai ka zo ka zo wallahi na tsorata billahi lazim ya zama wai malami ne ko kuka a'a kai me dame ka sai kai kuɗi ka shiga mana ba matsala wallahi ba wata matsala ka shiga mana ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Nazi Gonar Waka Hausa TV.